ko da daɗi ko babu mi da kwan alkhairi. In ka ji an bi uwa an biri ba sai fa da jari. Allah ne da ya sarkin da ba shi yi maka gori. Na ji an ce zakar dare mahutar bawa, ice abincin giwa idan ta kici ta kwana da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa official Ado Gwanza TV. Hakika wannan tasha ta mu ta official Ado Gwanza TV tasha ce wacce ta ta'allaka akan samu muku sababbin update na mawaka wanda muke da su a wannan zamani. Hakika yau ma wannan tasha ta mai albarka ta official Ado Gwanza TV ta samu muku wata sabuwar waka wacce Ado Gwanza yake shirin saki a cikin wannan shekara, kuma a cikin wannan wata na 2025 January. Shi yasa har kullum na gaya muku ku kasance da official Ado Gwanza TV domin samun update akai-akai na kowanne mawaki. Duk wanda yake cikin wannan tasha ta mai albarka ta official Ado Gwanza TV baya rasa update akai-akai dukkan wata sabuwar waka da za ta fito ko kuma ta fito insha Allah. Yadda za ka kasance a cikin wannan tasha ta mai albarka shine ka danna mana alamar subscribing, wato alamar kararrawa, sai liking da sharing da comment, yadda yan uwa za su amfana. In kai haka shi zai tabbatar kana cikin wannan tasha ta mai albarka ta official Ado Gwanza TV, yadda da zarar mun yi update mun dora insha Allahu za ka gani. Ita dai wannan waka ta Ado Gwanza wacce yake shirin saki, wacce take nufin dai mi dakon alkhairi, hakika na san za ta dau hankali sosai. Kun san shi ma mawaki ne kuma fasihi ne, jarumi ne a fagen waka. In dai aka ce waka ce aka ce kuma Ado Gwanza, kun san magana ta ƙari. Musamman ma a je wajen taro a ce tufa ga Ado Gwanza ya taso, kun san ba kan wallasa ba ne. Yanzu za ku ga mata sun cika taro, ko da mata suna zazzaune za ku ga sun miƙe dole, saboda ai sarkin mawaƙa ya zo. Shi yasa na ce ku kasance da official Ado Gwanza TV domin samun update akai-akai a koda yaushe. Kar a manta a danna mana alamar subscribing, wato alamar kararrawa. Ba iya nan official Ado Gwanza TV ta tsaya ba, tana kawo muku sabon update akan abubuwan da suke faruwa daga Kannywood da ma mawakan kansu har ma 'yan fim, musamman ma labaran Kannywood. Indai kana tare da official Ado Gwanza ba za ka rasa update na kowanne mawaki ba, musamman manyan mawaka irin su Ado Gwanza, Nura M Inuwa, Hamisu Breaker, Naziru Sarkin Waka, ga irin su Salim Smart, duk dai da sauransu a official Ado Gwanza.